dukkan rayuwa a lahira kake nema kai nasara, a duniya ne dan uwa sai ka rike ababe biyun nan. Na farko ka zama mai jajircewa wanda kake mai kokari akan neman duk abin da zai taimake ka. Na biyu ka zama mutum mai haƙuri da juriya. Duk wanda kaga an cewa ne da haka ne. Duba magabatanmu tun daga irin su Imamul Bukhari, gabanin su irin su Imamu Malik, dukkan rayuwarsu shine mai jajircewa akan yin abu duk wahalansa da yin haƙuri da juriya a rayuwa. Wasunsu marayu suka tashi irin Imamul Bukhari rahimahullah, irin Imamu Ahmad bin Hanbal wanda ya tashi maraya a irin garuruwan nan a da, babu fanka, babu AC, babu kaza, babu kwamitin marayu, kuma ya zama mutum irinsu ai kasan an jajirce kuma an yi haƙuri da rayuwa. A wannan society mai mahaifi ma yayi ya kare bare wanda bayi da shi. Duba Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, irin wahalan da ya sha a rayuwa ya jajirce. Lokacin da yake neman ilimi, sana'arsa fa shine gyaran agogo. Wannan agogon da kaga ake yi shi yake gyarawa, mai gyaran agogo ne. Shi sa ina tunƙaho na ce ni tela ne, ina jin daɗi har a yanzu na ce ni tela ne. Alhamdulillah, ita sana'a ba kaskanci ba ne. Gyaran agogo yake, amma ya tashi ya jajirce, ya yi haƙuri da kuncin rayuwa, ya je ya awoyi a shago ya gyara agogo ya ɗan samu kuɗi, ya yi cefane ya ba wa iyalansa, yana kammala sai wuce almaktabatu zahiriya. A wace ƙasa? A Syria. Ita ce maktaba public library na farko da ake bude mutane su shiga ciki su yi karatu, wajen shekaranta 200 da yan kai. Zai je ya yi awa 10 awa 12 yana karatu a ciki, har ya kai matakin da sai dai ya zo gida ya ga iyalansa a can yake kwana yana bincike akan hadisi. Har aikinsa ya kai matakin da ya fara zuwa Saudiya, har jami'ar musulunci suka ga irin ta hakikin hadisin za aka ce a nemo shi ya zo ya karanta. Bai da digiri, bai da masters, bai da phd, aka ce iliminka ya kai ka karantar, ya zo ya karantar a University of Madina. Irin su bin basu rahimullah ba su yi phd ba, amma ɗalibansu ma an za ka irga professors a duniya sun fi guda 1000. Irin su ibn Uthaymin rahimahullah ba su yi phd ba, amma su sun wuce su yi phd. Su malaman masu phd ne, malaman professors ne, ba wai sai sun rike certificate ba, a'a su suke karantar da wanda suke ba da certificate din. Haka ya yi karatu, ya jajirce, kuma duk wanda fa kaga ko a yau ya yi karatun ƙur'ani an ce maka gwaniwa ne ko arammawa ne, kai kake ga abin yake burge ka, amma in ya gaya maka wahalar da ya sha a rayuwa da haƙuri, a yanzu wani lokaci saka ji daga nan ka ce to na ma haƙura da karatu. In ma baka fara ba ka zama malalaci ka ma haƙura. Wata ran aran ma ka nemi lokaci ka ga musu wahalar haddan Qur'anin da ka sha. Yanzu yana katun muna ta haka muna jin daɗi, ba fa haka kawai abin ya zama ba. Kar ka ga wai yana yin nan, ka ga tilawa ta zauna, ga kiyaye ka'idodi, ga kira'o'i, yau a muku kira'a kaza, gobe gabanin na iso ayi kaza, jibi ayi kaza, kullum ba haka ake ta yi ba. Kai ka dauka haka kawai abin ya samu? Ko karatu da ake na zamani ka je akwai a maka asatirul awwalina kana history ko na abu, sauki yake da shi? A baka kari ba, a baka wahala, haka kawai malami sai ya tsane ka a jami'a ba laifin da kai, yayi ta dankara maka tsiya, kuma dole ka hakura, kuma kai ta bada hakuri. Wani ma tun ba kai exam sai kalle ka ce ya ba wani kari ba. In babu jajircewa da hakuri za a yi karatu? Ko takardar duniya da ake zuwa karatu a yi diploma ko NCE ko digiri, in ba hakuri ba a yi, balle haddan Qur'ani. Shi yasa duk wanda kaga an ce wane ne, a karatu ne, a sana'a ne, a kasuwanci ne, a harkar mulki ne, ko me ka gani in kaga mutum yayi nasara ba ka raba abu biyu: jajircewa, ƙoƙari tukuru, sai kuma na biyu haƙuri da juriya. Mu dawo nan baya akwai Sheikh Suleiman Arrajihi, na sha baku labarin sa, mai Arrajihi Bank, wanda na ba da kissarsa, kuma kissar ta sha watsuwa a Najeriya, har article na rubuta yana nan na turanci, wanda na san an buga shi kamar shekara 12 zuwa 13 da suka wuce a jaridu a Najeriya, akan Suleiman Rajihi, a matsayin model ne na biloniyoyi, wanda a lokacin a Saudi Arabia outside gidan sarauta, in ka fita a gidan mulki duk kasar ba mai kudinsa.
ya yi kuɗi da Forbes magazine da ke bayyana masu kuɗi a duniya, wanda nan ake cewa wane ya fi kuɗi a Najeriya, wane ya fi kuɗi a Afirka. A lokacin suka ce outside wurin a gidan masu mulki ya fi kowa kuɗi a ƙasar Saudi Arabia. Amma ya fara neman kuɗin nan ga baki ɗayansa da kafa yake tafiya tun daga garin Makka ya tafi har kan bodan Saudiya da Kuwait ko da Yaman da kafa, yana taro masu zuwa aikin hajji ko umura, yana musu canjin kuɗi Berudi change, yana ba su riyal na kasar, suna ba da kudin kasar, da haka yake yi. Har ya kai matakin da ana daukansa a kaman gidan hotel, yana wanke-wanke yana shara. Amma saboda haƙuri da juriya da jajircewa, ya waye gari duk ƙasar Saudi Arabia ba mai arzikinsa, ba fa Najeriya ba. Amma da yana wanke-wanke da shara a hotel, yana tafiya da kafa tafiyan kilomita 100 kaza don ya je ya rika canjin kuɗi. Har ɗan kuɗin nasa ya taru ya buɗe Berudi change. Shi yake da Alwataniya farm, iya da Suleiman Rajihi University a can garinsu wajen Qasim al-Bukhaira. Ya zama Alwataniya farm duk ƙasar Saudi Arabia babu gonar da ta kai ta. Shi ya bude Al-Rajihi Bank, shi ne first Islamic bank a duniya da aka bude. Duk wani wanda ya koyi da wannan yanzu da shi yake koyi. Aka tambaye shi menene sirrin rayuwarka da kai nasara a rayuwa, ya ce abubuwa uku ne. Ya ce consistent determination na farko, wato irin aiki tukuru ba dare ba rana, babu kakkaftawa. Na biyu ya ce humility and simple life, kaskantar da kai da kuma ɗaukar rayuwa mai sauƙi. Na uku riko da ɗabi'u na ƙwarai, ya ce shi ne keeping to your key values, ka tabbatar da ɗabi'unka na ƙwarai ka rike su, gaskiya, riƙon amana, tausayi, kaza duk abin da ya saba wannan kada ka yi shi. Kuma in ka ɗauki yanzu irin social skills da soft skills, wanda littafi na skills rather than just degrees na yi magana mai tsawo a kai a chapter 2 daga wajen page 7 to 8 har zuwa wajen page 28. In ka ɗauki duk waɗannan abin da ake magana na soft skills, za ka kula sirrinsu abu biyu ne mafi girma. Na farko aiki tukuru, na biyu haƙuri da juriya ɗin. Abubuwan da ake akwai complex problem solving, akwai critical thinking, akwai teamwork, akwai collaboration with others, akwai emotional intelligence, akwai analytical thinking, akwai tactical thinking. Duk irin waɗannan ɗabi'u da ake ce mana a soft skills, wanda a yanzu a duniya babu abin da a aiki a kamfani ko a gwamnatance yake ɗaukaka mutum irinsu yanzu. In ka duba za ka ga sirrinsu shine juriya da jajircewa akan abin da kake. Na farko shine wannan mujahada, ka zama very determined, ka zama akwai consistent determination, babu kafkaftawa. Na biyu ka zama mai haƙuri, ya zama akwai patience, perseverance and steadfastness. Waɗannan su ne sirrin. In an ce complex problem solving, ta yaya za a yi ka yi in ba ka da juriya da haƙuri? Ka ɗauki babbar matsala ka nemo mafitatta, ai ba zai yi ba. Working with others, ku rika aiki a teamwork ko kuna coordinating with others, in ba ka da haƙuri ba za ka yi aiki da wasu a cikin team ba. Sai kana da haƙuri. Duk wanda ka ga yana aiki da wasu to sai yana da haƙuri. Shi yasa patience a yanzu iya daga cikin most important soft skills a duniya gaba daya. In ana maganan soft skills sai an ce sai kana da haƙuri a sabr, shine interpersonal skills. Shi yake bayyana ya za ka yi mu'amala da wane da wane da wane, ka yi mu'amala da babba ya tabbatar ka girmama shi, ka yi mu'amala da karami ya gaba ka walakanta shi ba, ka yi mu'amala da mai kuɗi bai ga ka yi roƙo ka kaskantar da kanka ba, ka yi da talaka bai ga ka rena shi ba. Ya zama duk wanda ka yi mu'amala da shi za ka kaddara shi, ka mutunta shi a matsayin sa na ɗan adam. Waɗannan interpersonal skills ɗin su suke da muhimmanci, wanda mafiya yawa ba ma koyawa almajiranmu a jami'a a yanzu. Amma duk inda ka je yanzu, soft skills da social skills are very critical. Da hard skills, to hard skills din ma mun fi prioritizing knowledge akan me, akan technical training din. Knowledge din shine asalin factual information. Na san wannan rediyo ne, recorder ce, wannan ƙur'ani ne, ya hada ido 60 ne, wannan kaza ne, shine asalin knowledge din. Amma technical skills din
shine in sun ɓaci ya zama zan iya buɗe su na gyara su, ba kawai na san amfaninsu da kuma muhimmancinsu da illolinsu ba. So shi yasa a ƙa'ida in ka duba soft skills a yanzu a duniya su suke da muhimmanci. World Economic Forum sun yi research bincike a 2015, sun yi a 2020. Yanzu akwai sabo wanda aka fara bayani, za ka ga critical thinking, complex problem solving, da kuma thinking out of the box, ko a ce creative thinking ko creativity, su ne muhimmai. Dukkaninsu ba sa yiwa babu waɗannan mujahada da musabara da sai kana da juriya da haƙuri akan rayuwa da kuma jajircewa akan abu kake samun su. Shi yasa Allah ya ce am hasibutum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Aljanna ma sai da su ake samu, to duniyar ma sai ka yi su. Duk wanda kaga an ce wane ne a duniya, ka bincika za ka ga ya wahala a rayuwa, ya yi haƙuri kuma ya jajirce akan neman duk abin da zai taimake shi duniya da lahira gabanin ya yi wannan nasara da inda bai yi haka ba zai samu ba.